da yawa daga cikin mutum barin makarantar allo muna yara. Wani ya bar makarantar allo yana shekara 12, wani shekara 15, ya koyi karatun allo da tsamin baki ko kuma dai da kurakuran da shi a wannan lokaci bai dauka kurakurai bane, malamin su ma bai nuna masa kurakurai bane, amma tun daga sannan fa ba sake komawa makaranta an gyara wannan karatun ba. Kamar wanda ya koyi kuma yana ganin kamar ya gama komai, yana da karatun sallah, har mutane suke cewa tun da kana da karatun sallah ai shikenan. To kuma karatun sallar ma ba koye shi a lokacin da aka san me ake yi ba. Kamar mutum ne ya koyi karatun naziri, daga nan ya ce ai shi ya gama samun ilimin boko, ba sai ya yi firamare ba sai ya yi sakandare ba. To ka ɗauka karatun da ka yi na allo, ka iya zuwa alamtar kaifa, ka iya zuwa sabbi, ka iya zuwa amma, ka iya zuwa kowace masurar, amma dai a san da ka koya bakinka dama baka iya larabcin ba, don haka baka san me kake furtawa ba. Abin da ya zo bakinka shi ka furta, daidai ne ba daidai ba ne. Kuma sai mutum ya zauna da wannan karatun wai da shi yake yin sallah. Kai tun daga iƙama ma za ka ji mutum ainihin bai iya tada iƙamar ba. Za ka zo kana cewa hayya ala salatu maimakon hayya ala salati, kai kuma kana ganin daidai ne. Kana cewa karkamatu salati maimakon karkamatis salatu, kai kuma kana ganin daidai kake yi. Tun daga iƙamar ma ka watsar da al'amura. Balantana kuma ka shiga karatun, za ka tara mutane da yawa har da limaman wasu masallatan na irin lokunan nan, wala ba su iya karatun fatiha ba, kuma suna ganin sun iya. In aka ce ba su iya ba su je su gyara, su ji haushi. Za ka ji mutum yana cewa ar-rahmanur rahim maimakon ar-rahmanir rahim. Haka dai za ka yi ta ji wala rarin. Ina ka samu wannan? Ina ka samu rarin a larabci? Ko kuma ka Allah da ka cece mu. Ya kamata gaskiya mu dage mu cire wannan haɗarin da ke kanmu, domin ka zo kana yin sallah, fatihar ka ba daidai ba, kamar yadda malamai suke ta cewa daga manzo sallallahu alaihi wasallama, ba ka da sallah. Kuma in aka gyara mutum ya ji haushi, ko kuma yana ganin ya fi ƙarfin ya je ya banda wannan. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, sai ka ji mutane suna ce fi lailatul qadr wa shamsi wa duhaha, sai ka ji ana cewa wa shamsu wa duhaha. To haka karatun yake. Mutum ko dai bai sani ba, kai duk dai wanda ya san tun yana karatun allo, tun daga karatun allo bai gyara karatunsa ba, to gaskiya ya kaddara kawai kan kurakure yake karatunsa na Qur'ani, kuma da haka yake karatun sallah, kuma har da karatun fatiha. Da haka karatun fatiha lallai ba daidai ake yin sa ba, in kuma ba daidai ake yin sa ba, babu sallah. Gaskiya mu koma mu nemi ilimi. Ba za ta yi kullum kana fafutukan neman abinci, kullum rigarka ta ƙara kyau, kullum yadda za ka gyara gidanka, kullum yadda za ka gyara abin hawanka, amma sallah da aka turo ka kai saboda ita ce ginshikin addini, ita kuma kana yin ta yadda ka ga dama, ka ki gyara ta. Kuma ka zo duk abin da za ka tara a duniya, wani fa sai ta waɗannan walalai shekara 70 sai ya mutu, duka abin da ya bari daga tsimmo karan jikinsa sai tsohuwar katifa, wani ma ko katifar ba shi da ita. To ka tafi lahira kuma da me? Allah ubangiji ya ba mu ikon ganewa, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ma'assalam.